Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Labaran duniyar namu na yau zai fara ne daga yammacin Asiya, kusan watanni 5 bayan mutuwar tsohon shugaban Hamas Ismail Haniyeh. Isra'ila a karan farko ta amince da sa hannunta a mutuwar tsohon shugaban Hamas din. Kat ya tabbatar da rawar da kasarsa ta taka a lokacin da yake jawabi, inda ya sha alwashin kashe manyan shugabannin Houthis da ke Yemen. Ya ce yadda sojojin Isra'ila suka kashe shugabannin Hamas da Hezbollah a Tehran, Gaza da Lebanon, haka za a yi a Hodeidah da Sana'a a Yemen. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an samu ci gaba a tattaunawar sakin waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. To sai dai Netanyahu ya ƙara da cewa ba shi da tabbacin tsawon lokacin da za a ɗauka don ganin sakamakon tattaunawar. Ya kuma ce matsin lambar soji da IDF ke yi kan Hamas ya sa shugabanninta sun sassauta bukatunsu, kuma ƙasarsa ta samu gagarumar nasara ta fuskar soji ta ɓangarori da dama. 'Yan Houthi sun ce sun kai har-hare guda biyu da jiragen yaƙi marasa matuƙi sun hari sassanin sojin Isra'ila. An kai farmaki na farko ne a birnin Ashkelon da ke kudancin ƙasar, kuma harin na biyu ya nufi wani matsugunnin soji a Tel Aviv. Kakakin na Houthi ya ce za a ci gaba da kai har-hare har sai Isra'ila ta daina kai hari a Gaza. Tawagar kasar Rasha ta gana da shugaban kasar Iran Masoud Pezeshkian a birnin Tehran a jiya Litinin. Da alama kasashen biyu za su rattaba hannu kan wata cikakkiyar yarjejeniya ta haɗin gwiwa. Yarjejeniyar za ta karfafa alakar kud da kud a tsakanin kasashen biyu a fannin tsaro. Tawagar Rasha ta kuma gayyaci Pezeshkian da ya ziyarci Rasha a farkon shekarar 2025. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya soki ganawar da aka yi tsakanin Prime Minister Slovakia Robert Fico da shugaban Rasha Vladimir Putin a ranar Lahadi. Zelensky ya ce Fico ba shi da sha'awar kawo ƙarshen dogaro da ƙasarsa ke yi kan albarkatun ƙasar Rasha. Ya kuma kira shi babban batun tsaro ga Turai da Slovakia. Fico ya ce ya gana da shugaba Putin ne bayan da Zelensky ya bayyana cewa Ukraine ba za ta sabunta kwangilar safarar iskar gas ba a cikin yaƙi da take yi da Rasha. Luigi Manoni, mai shekara 26 da haihuwa, wanda ake zargi da laifin kashe shugaban hukumar kula da lafiya Brian Thompson, ya ƙi amsa laifin da ake tuhumarsa da shi a jihar New York ranar Litinin. Manoni ya ce ba shi da laifi lokacin da ake tuhumar shi da laifuka 11 da kuma laifin kisan kai a matsayin aikin ta'addanci da kuma laifin makamai. An harbi Thompson a ranar 4 ga watan Disamba. An gurfanar da Sebastian Zapata, mai shekara 33 da laifin kisan kai da kone-kone a ranar Litinin. Ana zarginsa da cinna wata mata wuta kuma da kallonta tana konewa har lahira a wata tashar jirgin karkashin ƙasa da ke Brooklyn a birnin New York. Wasu matasa ne suka gano Zapata daga hotunan da 'yan sanda suka fitar. Masu bincike sun ce ba shi da alaka da wadda ya kashe din. Shugabar kasar Mexico Claudia Sheinbaum ta ba da goyon baya ga gwamnatin Panama a ranar Litinin. Ta ce mashigin ruwan Panama na mutanen Panama ne. Kalaman nata na zuwa ne bayan da zababben shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar mamaye mashigin ruwan Panama. Trump ya zargi Panama da barin China da samun iko ga muhimmiyar hanyar. Wani reshen kamfani da ke Hong Kong ne ke sarrafa tashoshin biyu da ke kan kogin Caribbean da Pacific zuwa hanyar ruwan Amurka ta tsakiya. Faransa ta kaddamar da sabuwar gwamnatin ta a ranar Litinin. Sabuwar tawagar ta kunshi tsofaffin ministoci da manyan ma'aikatan gwamnati. Eric Lombard, wanda shine shugaban bangaren saka hannun jari na gwamnatin Faransa, ya zama ministan kuɗi. Ministan harkokin wajen kasar Genevieve Le Drian da na tsaro Sebastian Lecornu su ma sun ci gaba da rike makamansu. Elizabeth Borne, wacce ta yi murabus a matsayin Prime Minister a watan Janairu, ta zama sabuwar ministar ilimi. Shugaban kasar Romania mai barin gado Klaus Iohannis ya sake nada Prime Minister kasar Marcel Ciolacu domin kafa sabuwar gwamnati. Ana sa ran sabuwar majalisar ministoci za ta samu nasarar kada kuri'ar amincewa da shi cikin sauki, yayin da jam'iyyar Social Democratic Party ta samu karin kujeru a zaben 'yan majalisar dokoki na ranar 1 ga watan Disamba. Akalla mutum 15 ne suka samu raunuka sakamakon wani hatsarin mota da ya afku a Moscow, babban birnin kasar Rasha. Wata motar bas ta yi karo da wata motar kashe gobara da ke tsallake titi duk da fitilar bada hannu ta kunna jar danja. Bayan afkuwar lamarin ne dai motar kashe gobarar ta afka cikin wasu motoci da ke jiran umarni daga fitilun bada hannu. Prime Minister India Narendra Modi ya halarci bikin Kirsimeti na ranar Litinin. Taron an shirya shi ne a wani babban ɗakin taro na limaman cocin Katolika na India da ke New Delhi, babban birnin ƙasar. Prime Minister Modi ya bayyana koyarwar Yesu Almasihu kan soyayya da 'yan uwantaka, kuma ya ce ƙasar na ci gaba da ƙoƙarin ganin haɗin kan 'yan ƙasar. India ta yi wasu manya-manyan canje-canje na manufofi na ilimi. Ya soke dokar hana tsare ɗalibai 'yan aji 5 da 8 a makarantu. A ƙarƙashin tsarin da aka sake fasali, ɗaliban da suka faɗi jarabawar ƙarshen shekara za a iya mayar da su baya. Idan ɗalibai sun kasa cika sharuɗan samun sakamako mai kyau bayan jarabawar yau da kullum, za su sami wata dama ta sake yin jarabawar.
bayan duk wannan idan suka sake faduwa jarabawar to za su ci gaba da kasancewa a cikin aji ɗaya. A ranar 27 ga watan Disamba ne kotun tsarin mulkin kasar Koriya ta Kudu za ta fara sauraron karar tsige shugaba Yoon daga mukaminsa. Dole ne ta yanke hukunci a cikin kwanaki 180. Idan kotun tsarin mulkin kasar ta tsige Yoon ko kuma yayi murabus to za a gudanar da zabe na shugaban kasa nan da kwanaki 60. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe domin ci gaba da samun labaran duniya da sharhin siyasa. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku ma da wata sabuwar bidiyon.